وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تفرقوا فيه. yake cewa ya shar'anta a gare ku na daga addini shi Allah kenan man huwa yafsudu rizqa din nan liman yasha wa yaqdir din nan to shari'a huwa din da shari'a huwa shari'a lakum min ad-din ma wasa bihi nuha shi ya shar'anta muku daga cikin addini abinda Nuhu yayi wasici da shi huwa awwalul anbiya wa shari'a shine farkon annabawan shari'a annabi Nuhu awwalu man ata bi shari'ati shine farkon wanda ya zo da tsare-tsaren shari'a tsare-tsaren zahiri kafin shi annabta ba ita ce ke hukunci ba kuma ita ce ke hukunci misali in lamari ya samu ma'ana annabta shine mutum ne ya sadu da Allah yana samun sabo daga Allah amma dan shi ya gyaru in ya so zai gyara ta ɗabi'u amma ba aiko shi da takalifi ba aiko shi da aiki da za a ce masa ka je ka ce wa mutanen nan su yi kaza wato ba sako shi dai wajibi ne gare shi ya sauke wannan nauyin amma ba wajibin shi bane ga waninsa sai wanda aka aiko shi a cikin annabawa kuma da ba a san adadin su ba ko kuma 124 to 313 suka samu wannan dama a cikin 313 din guda 5 daga cikin su ne ulul azmi kaman waɗanda suka rufo bayan shugaba sallallahu alaihi wasallam kenan Nuhu yana ciki wallazi awhayna ilayka da abinda muka yi wahayi zuwa gare ka ya Muhammad wa ma wasayna bi Ibrahima da abinda muka yi wa annabi Ibrahima wasiti da shi wa Musa wa Isa da Isa an aqimud dina to babban maganar shine su tsayar da addini wala tafarraqu fihi kada a rarraba a cikinsa na'am wala tafarraqu kada wato ana qimu dina wala tafarraqu fi a tsaye da addini kar a rarraba a cikin addini din to idan da za a yi falle-falle da lamarin da akwai maganganu da za a me ma tukunna shari'a sannan menene addini yawa ko ba haka ba sannan menene wasici a cikin wannan duka za a buƙaci sanin haka to a bubbuge sama haka misali shi shar'u wasu masana magana suka ce huwal arshu wal arshu kuma huwa shar'u wato Allah yana saman al'arshin nan wato yana saman addini ne daga lokacin da ka bi addini ka haura sai ka ga Allah ba wannan saman bane ba ka zama suna kallon cewa wannan saman ne akwai wata gado ta al'arshi to duk wanda ya wannan mahajuri ne bai san Allah ba yana nisanta Allah daga barinsa to shi ne ma ba shi sai Allah mun yadda fa akwai shi amma in ya yadda akwai Allah amma in ya ce a'a Allah yana wani wuri da shi kaɗai ne a nan sai mu ce to lallai baka saboda iko ka takaitacce ne a nan kai ba kowa bane akan wannan wurin misali idan yana gadaran gidan shi ne shekaru nawa ne aka yi ƙasan tukunna shi a cikin shekara nawa ya zo ya yi ginin shi a nan kuma idan ya ginin shekara nawa zai yi yana zaune a kan ginin shekara nawa kuma zai yi ya koma cikin ƙasa ya koma ƙasan ginin sai da shi iko da takaitacce ne ashe ko ƙasa ma ta fi shi iko saboda ita tana nan tun kafin ya kasance sannan bayan ya kasance ma ya tafi tana nan ka gani to amma idan ya yarda da cewa in ya yarda da cewa
Allah yana ko'ina kamar yadda Allah ya faɗa ma yakunu min najwa salasatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min zalika wala aksar illa huwa ma'ahum. Allah ya faɗi cewa ba masu ganawa mutum uku face Allah ne na hudunsu. Yanzu mu nan ko ka ɗauka mu goma ne a nan, to Allah ne na 11 mu mun sha yin wannan bayanin. Ba su da wata bayani da za su yi su kore Allah daga sararin nan, kuma ba su da daman kawai su ƙaryata cewa Allah zahiri ne. Amma in ba ka ba waɗanda ba mu ba su suna ganin kamar ma kawai ta ya za a yi ma ce Allah ya ce shi zahiri ne, to ya ba a gan shi ba, bayan kuma gashi a gaban ka an gaya ba zai ɓoye ne. Me zai ɓoye a bayansa? Me ya kai Allah girma ballantana ya fi shi har ya ɓoye shi ya hana a gan shi? Ai buwayen Allah kenan yana gaban ka ba gansa ba. Buwayen Allah kenan. To anan shar'u yana nufin arshu ko kuma arshu yana nufin shar'u. Shar'u shine wasu tsare-tsare na hukunce-hukunce. Kaga shi ilimi ne. Tunda tsare-tsare ne na hukunce-hukunce ba wani halitta ba ne. Sifa ne, sifan ɗan adam ne shi shar'u. Yawa. So sai dai a sifan ɗan adam wanda Allah ke so. Shari'an da tsare-tsaren da Allah ke so. Ai a hukunci akwai zalunci ai, akwai adalci a hukunci ko? To sai Allah baya son zalunci sai yana son adalci. To wannan tsare-tsaren na shari'a. To wannan tsare-tsaren ne Ubangiji ne ya shar'anta shi na ɗan adam don ya gyaru zuwa ga Allah. Idan ya zo ya hau ya kama addini ya kama igiyan Allah kenan. In ya kama tafiya yana hawa ne daga lokacin da ya fara sallah. Misali ko mutum ya duba wanda ma aka haifa cikin musulunci, yanda kake ɗaukan addini kana shekara 10 ba haka kake ɗaukan addini kana 20 ba. Yanda kake ɗaukan me addini a shekara 20 ba haka kake ka gane ba haka kake kallon shi ba in kana shekara 30. Haka idan kana kallon addini a shekara 30 to ba haka bane fa idan ka tsufa. Kallon ya bambanta sosai. To irin wannan haya shi kuma addini shine duk wani abu da za ka yi don a saka ma sunansa addini. Duk wani abu da za ka yi shi don a yi ma sakamako to wannan abun sunansa addini. Idan ka yi ladabi ne addini ne, idan ka yi tausayi ne addini ne, in ka yi taimako ne addini ne, idan ka yi gaskiya ne addini ne, idan ka yi ƙoƙari ne addini ne. Duk wani abu da kake gani mai kyau wanda aka ɗora soyayya a kansa to wannan abun addini ne. Gusar da mai gusar da shi ma addini ne. Yawa, so a takaice ba wani abu kwaya ɗaya ko wani adadi wanda za ka ce wannan shi ne addini kawai. Abinda ba shi ba to ba addini ba ne. Duk wani kyakkyawan aiki sunansa addini. To kuma adadin kyakkyawan aiki ba Al-Qur'ani ba ta kirga adadin kyawawan aiki ba, sai dai kawai ta dunkula su ta ce alhairi. Fastabiqul hayrati, ku yi rige zuwa aikata alhairi. Ila Allah marji'ukum jami'a. To sannan wasici shine ka zo ka karantar da wata tsari wanda kake bukatan ko bayan baka tsarin ya ci gaba da tafiya. Ko da ko kana nan fa misali muƙaddara cewa kana nan ne amma kuma 'ya'yanka suna wani gari daban, to sai ka tashi ka je garin, to za ka bar su sai suka ce ka yi musu wasici, to za ka iya kai kuma gashi nan kana raye. Ba dole bane ya zamo sai in bayan mutuwa ne, sai in na mutuwa ne kamar mutum ya zo mutuwa. Duk wani kyakkyawan magana mai kyau wanda za a umurce ka da shi a ce wani ka rike shi, to wannan abin sunansa wasici. Yakan haɗe ya zamo shine nasiha, yakan haɗe ya zamo shine wa'azi, yakan haɗe ya zamo shine gargaɗi, yakan haɗe ya zamo shine bushara, duka sunansu wasici.
yakan haɗe